a gaba babu ruwanmu da kila wakana. Yau sunna ita ce a gaba babu ruwanmu da kila wakana. Yau sunna ita ce a gaba babu ruwanmu da kila wakana. Komai zan sai na sanyo sunan Allah khaliqina. Sunna ita ce a gaba babu ruwanmu da kila wakana. Zan yi salati bashari manzo mai Makka da Madina. Sunna ita ce a gaba babu ruwanmu da kila wakana. Asa alayansa ciki har da sahabbai masu amana. Sunna ita ce a gaba babu ruwanmu da kila wakana. Na ɗau biro na yi zugum na rasa me yake damuna. Sunna ita ce a gaba babu ruwanmu da kila wakana. Na yi tunani tun a tsaye na je na dawo na zauna. Sunna ita ce a gaba babu ruwanmu da kila wakana. Na yi ta kuka ba adadi har da hawaye masu gudana. Sunna ita ce a gaba babu ruwanmu da kila wakana. Ban iya ci kuma ban iya sha kuka nake yi safa da rana. Yau sunna ita ce a gaba babu ruwanmu da kila wakana. Bacci ba na iya yi ko da kuna runsa idona. Sunna ita ce a gaba babu ruwanmu da kila wakana. Bayan dai dogon nazari na gano dukkan matsalana. Sunna ita ce a gaba babu ruwanmu da kila wakana. Ifa abun da yake damuna shirkokin da ake a garina. Sunna ita ce a gaba babu ruwanmu da kila wakana. Ifa abun da yake damuna shirkokin da ake a garina. Sunna ita ce a gaba babu ruwanmu da kila wakana. An bar sunna an yi gaba an ɗau zancen kazibina. Sunna ita ce a gaba babu ruwanmu da kila wakana. An bar sunna an yi gaba an ɗau zancen kazibina. Sunna ita ce a gaba babu ruwanmu da kila wakana. Wai in yasi dan Senegal shine mai kalmar takwina. Sunna ita ce a gaba babu ruwanmu da kila wakana. Kowa da komai in ka gani Allah ne a gurin arifina. Sunna ita ce a gaba babu ruwanmu da kila wakana. Annabi Isa na da uba inji in yasi su suka zana. Sunna ita ce a gaba babu ruwanmu da kila wakana. Annabi Isa na da uba inji in yasi su suka zana. Sunna ita ce a gaba babu ruwanmu da kila wakana. Annabin rahama masani wai biyu ne ku jiya. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وما سؤال بركة ina mana gaisuwa irin ta addinin musulunci, ina kuma wato yi godiya ga Allah maɗaukakin sarki, sannan
ina miƙa wa Allah maɗaukakin sarki godiya ta bayan daɗewa da muka yi ba mu dawo mun ci gaba da ragargazan 'yan bid'a ba, sakamakon mun ga kamar wasu daga ciki sun ɗan fahimci abubuwan. To amma ɗan bid'a bai da kunya, ɗan bid'a bai da kunya, ba su da kunya ko kaɗan. Na zaci yanda muka fito muka dinga rudud akan mas'ala ta abin da ya shafi raina annabi sallallahu alaihi wasallam da 'yan bid'a suke a littattafansu da kuma faɗa a bayyane, na ɗauka ba su da maganar da za su ƙara yi yayin da wani ya zo ya wata magana. Na ɗauka za su dafa wa waɗanda suke taimako da kuma ba da gudunmawa gurin kare janabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma abin mamaki ɗan bid'a bai da kunya. Dan bid'a bai da kunya, amma zan dan tuna mana wasu abubuwa gabanin mu shiga karatu kai tsaye. Ka bayan da muke faɗa ne, idan kun koma za mu koma, in kuka ci gaba da yi za mu ci gaba da yi, ko ba ku ci gaba da yi ba za mu ci gaba da yi, balle kun ci gaba da yi. Akwai wani tsoho wanda da haushin Malam Lawan zai mutu, wannan tsohon da baƙin cikin Malam Lawan zai mutu. Ya gama su Malam Ja'far, Allah ta'ala ya gafarta mushi, ya ji kanshi, ya karɓi shahadarsa. Wato ya gama jin haushinsu, yanzu kuma ya dawo yana jin haushin 'ya'yan Malam Ja'far. To kuma zai dawo ya rika jin haushin jikoki. Wallahi tallahi tsoho na arzai, da baƙin cikin Malam Lawan zaka mutu. An zo an samu wani yayi ɓatanci cikin Kiristoci da Annabi sallallahu alaihi wasallam, abin ban takaici, abin baƙin ciki, abin zubar da hawaye. Hukuma kuma ba su ɗauki mataki ba, wanda muna kira wajibi ne hukuma su ɗau mataki akai ire-iren waɗannan abubuwan, su taka musu birki. To abin mamaki, mun ɗauka 'yan bid'a za su fito su yi raddi akan wannan abin. Mun ɗauka za su fito su yi bayanai, su nuna ɓacin ransu akan abin da aka yi. Amma abin mamaki wannan ba shi bane a gabansu. Munafukai. Idan kana so ka ga ɓacin ransu, taɓa Shehu Tijjani. Idan kana so ka ga ɓacin ransu, taɓa Inyasi. Idan kana so ka ga ɓacin ransu, taɓa wancan tsoho mai mutuwa. In za ka ga bala'i, yanzu za ka ga ƙasa kamar za ta rikice. Lokacin, ku kalli wannan matsalar jama'a, lokacin da Malam Lawan ya yi bayanin da ya yi, me yasa suka yi ca? Saboda Malam Lawan yana bayyana ɓarna ta Shehu Tijjani, yana bayyana ɓarna ta su Inyasi, yana bayyana ɓarna ta manya-manyan tawaga ta ɗariƙar Tijjaniya. Sai suka mai ca. A daidai lokacin sai gashi an samu wasu daga cikin shehunnansu sun yi abin da yake ƙarara zagi ne ga Annabi sallallahu alaihi wallahi. Ko jahili ya ji abin da Alƙarmawi ya faɗa, na rantse da Allah ya san zagi. Ko jahili fitik fa, wanda baya iya bambance hagu da dama sai a banɗaki, irin waɗannan jahilan, wallahi ko shi ya ji abin da Ƙarmawi yayi ya san cewa me zagi yayi. Amma waɗannan munafukan kun ga sun yi wani abu? Waɗannan munafukan kun ga sun yi wani abu? Ba abin da suka yi, sai ma wasu daga ciki kariya suka zo suna bashi, saboda me? Saboda shi baya taɓa shehunnansu. Saboda shi yana ƙaunar shehunnansu, saboda haka ya sha. Hakanan wancan mutumin na Kaduna, shi ma da ya zo ya yi ɓatanci, wanda ko jahili ya ji abin da na Kaduna ya faɗa ya san cewa shi ma ɓatanci ne. Waɗannan munafukan kun ji sun yi magana? Kariya ma suka zo suna bashi. Saboda me? Saboda shi yana tare da shehunnansu, saboda yana ƙarairayi gurin kare shehunnansu. Ana nan wani tsoho ya fito ya zo ya yi mummunan magana zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan munafukan kun ga sun yi magana? Wancan mutumin Ali har zuwa ya ja baitin da tsohon ya fassara da irin fassaran da tsohon ya yi. Baitin fa Inyasi ne. Ya fassara da irin fassaran da tsohon ya yi, cewa wane shine iri na halitta. Ya fassara da haka,
amma kun ga sun dau mataki ba su dau mataki ba saboda me saboda munafunci. Sai yanzu da aka samu wannan yazo yayi abin da yayi sai gashi wai suna so su dawo da ƙadiyar da ta riga ta wuce. Ƙadiyar da ta riga ta wuce an riga an gama da su, ba su da hujja, shine suke so su dawo da ita. Wannan tsoho yazo yana haushi, yana shirme, tsufa yayi gaddama, yazo yana maganganu akan Malam Lawan Triumph, Allah ta'ala ya ƙara mushi lafiya. Mu abin da muka faɗa, mas'ala ta ilimi ke warware ta. Mas'ala ta 'yan kasuwa ku basu su je su yi kasuwancin su. Mas'ala ta 'yan siyasa ku basu su yi siyasancin su. Mas'ala ta ilimi ku zo a zauna a tebur a baje ilimi in kun isa. Abin da aka ce kenan. Bawan Allah nan ya zo an tara mushi ku, an tara ku, ya zo ya baje karatu, ya yi magana, kun kasa yanda za ku yi, kun dawo kuna magana kotu, kun dawo kuna maganar kaza. Karmawi ya sha kenan? Karmawi ya sha? Har wasu fa qadiyar Abdul Jabbar, wasu daga cikin 'yan ɗariku zuwa suka yi suna da na sani. Yanzu kaga kariyar da suka ba annabi, yanzu da na sani suke, me yasa ma suka yi? Shi ma wannan fa kafirci ne. Ka taimaki, ka ba da kariya ga annabi, ka dawo kana me yasa ma kai, an yaudare ka. La ilaha illallah, la ilaha illallah. To saboda haka wannan a takaice kenan shimfiɗa ce. To sai muka ga waɗannan mutanen gara mu dawo mu ci gaba da musu lugude. Gara mu dawo mu ci gaba da musu lugude, dama mun ɗan baku ku huta, to amma mun ga abin naku ya ƙara ta'azzara. Ya ƙara ta'azzara. Saboda haka za mu ci gaba da muku lugude na hujjoji a bisa usulubin da aka san mu, babu zagi ba cin mutunci. Za mu ci gaba da yin lugude na abubuwan da suka tabbata a cikin littattafanku. Amma ya tabbata ko jahili ko daƙiƙi ya gane cewa ba annabi bane a gabanku. Ala sabilil misal, a TikTok saboda mu muna shiga TikTok, muna shiga Facebook, muna yawace dai domin ba sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam kariya. To a TikTok akwai wani da suke ce mai MB Qur'ani zalla. Har a Facebook yana ɗan abubuwansu. Kun san cewa a gidan da ya fi baje kolinsa a gidan 'yan ɗariƙa ne? A gidan 'yan ɗariƙa ne? Zai iya yiwuwa yanzu da za ka shiga TikTok ka bi gidajensu, kila sai ka same shi a ciki? Amma fa baje hadisan annabi yake, bai yarda da su ba. Har akwai ranar da ya faɗi mummunar magana ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi a gidansu ya faɗa. A gidansu ya faɗa. Sun bashi mafaka, suna tare da shi. Amma kun san da ya zo ya ce zai kafe Ibrahim Inyas ya ja kayan aikinsa, ina nan da shi a waya, suka ce ya zo jan layi, ya taɓo jan layi. Kun gani? A da yake taɓa annabi sallallahu alaihi wasallam bai zo jan layi ba. Annabi su ba jan layi bane a gurinsu. Amma da ya taɓa shehu Inyas, ya ce duk duniya ba maƙaryaci kamar Tijjani. Yayi maganganu sai suka ce yanzu ya zo jan layi. 'Yan ɗariƙa muna nan da shi a TikTok ake wannan dambarwar. Kuma lokacin da Abul Fathi ya shigo wani gida daga cikin gidajensu, sai yake cewa wani yaro Khalifa sai yake cewa ai su ɗan ɗariƙa, su 'yan ɗariƙa kowa nasu ne in dai bai taɓa su ba. Kun ji wannan magana? Kowa nasu ne in dai bai taɓa su ba. To me ya taɓa sun? Shine ka taɓa Tijjani. In ka taɓa annabi sallallahu alaihi wasallam, su a gurinsu ba jan layi bane, kamar yanda gashi da kansu suka faɗa a cikin waya. Na yi karatu a baya, za ku ga duk abin nan da nake faɗa, na yi karatuka a kansu, shi yasa ban damu da in kunna ba. Na yi karatuka a kansu, har ma wani Aminu Anda 17 ya yi mini raddi, na mayar mai da raddi, muka dinga dai raddi a tsakanina da shi. Akan cewa wai su 'yan ɗariƙa wai an ce musu wai jan layi kaza, na ce waɗanda suka faɗa sun faɗa kuma 'yan ɗariƙa ne. Saboda haka wannan shine a takaice jama'a. In kana so ka zauna da mutanen nan lafiya, kaka taɓa musu Inyasi. In kana so ka zauna da 'yan Tijjaniya lafiya, kaka taɓa musu wato Tijjaninsu. Amma duk wanda zaka taɓa, ka je ka taɓa.
in dai kana tare da tijanin su to ka kubuta, in kana tare da inyasin su to ka kubuta, duk barnar da zaka yi baka da matsala. Tijanin shi ya faɗa walaysa li ahadin min ar-rijali an yudkhila kaffata ashabi al-janna bighairi hisabin wala iqabin walau amilu min adh-dhunubi ma amilu wa balagu min al-ma'asi ma balagu illa ana wahidi. Haka tijani ya faɗa. Duk zunubin da zaka yi in kana tare da shi sai ya kai ka aljanna, duk laifin da zaka yi in kana tare da shi sai ka shiga aljanna. Shi ya faɗa da kansa. To zagin annabi ai laifi ne, zagin Allah laifi ne, maganganu marasa daɗi laifi ne, shirka laifi ne, zina laifi ne, sata laifi ne. To duk wanda ka yi, duk zunubin da za ka yi, ka ce in dai kana tare da Shehu Tijjani kai ɗan aljanna ne, sai ya kai ka aljanna. Har debate ake tsakanin su da su, tsakanin ahlus sunna da su, sun yadda cewa lallai duk ɗan ɗariƙa ɗan aljanna ne. Duk ɗan ɗariƙa sun yadda, sun amince 100% cewa ɗan aljanna ne. Har debate ake yi a TikTok, an yi debate ɗin nan ba so ɗaya ba so biyu ba da su. Sun yadda, sun amince cewa ɗan ɗariƙa ɗan aljanna ne. To yau tambaya ce zami, tambaya ce zuwa ga 'yan ɗariƙa, karatun ba zai yi tsawo ba. Tambaya ce muke da ita zuwa ga 'yan ɗariƙa. A cikin al-Insanul Kamil na Abdul Karim al-Jiyani, bayanin da yayi ya nuna cewa akwai al-haqiqatul muhammadiyya, wanda ita wannan al-haqiqatul muhammadiyya din Shehu Tijjani a cikin Jawahirul Ma'ani yayi bayani akan ta. Ibrahim Inyas a cikin littattafansa mabambanta yayi bayani akan ta. Ita wannan al-haqiqatul muhammadiyya din akan ta ne zan yi tambaya, zan tambayi 'yan ɗariƙa. A cikin ta ne zan tambayi 'yan ɗariƙa. Abinda nake so in yi tambaya akai, yanzu duk musulmi abinda aka yi na zagin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dame shi. Amma ka'idar mu ta tafiyar ahlus sunna wal jama'a ba mu daukan doka a hannu. Ba ma daukan doka a hannu. Da muna daukan doka a hannu da ba a zauna lafiya ba. Amma mu ba ma daukan doka a hannu. Manhajin mu na ahlus sunna ba ma daukan doka a hannu. Duk abin da zai faru muna dauka mu miƙa wa hukuma. In sun yi su suka sani, in ba su yi ba shikenan, mun yi abin da Allah ya dora mana. So wannan shine dalilin da yasa, amma in ba dan haka ba, ku kun san da yanzu ba wannan maganar ake ba. Ba wannan maganar ake ba. To amma manhajin mu na ahlus sunna ba ma daukan doka a hannu. Domin daukan doka a hannu lokacin da wani ya barna, buɗe wata kofar barna ce. Ala sabilil misal, lokacin da aka yi wa Dr. Idris, Allah ta'ala ya gafarta mishi, ya yafe mishi kurakuransa, ya sa aljannar firdausi makoma a gare shi, ya haska kabarinsa. Lokacin da aka yi 'yan ɗariƙa suka mai ca, kai Allahu akbar. Wato malam, ka gode wa Allah idan ka ga 'yan ɗariƙa suna ma ca. Ka gode wa Allah. Allah, wallahi kana abin da ya dace. Amma in ka ji ana, shi wani ba ruwan shi, shi ɗan alallaba ne, shi a zauna lafiya, to munafiki ne. Wallahi munafiki ne, bai abin da ya dace ne. Me munafunci? Ɓoye wani abu, ka bayyana wani abu saɓanin abin da ke zuciyarka. Ya ɓoye sunna, yana tare da sunnan, yana son sunnan, amma kuma yana bayyana musu yana tare da su. Munafunci kenan. Ai ka fito ka faɗa, ko ta ware ko ta warwaraye, ko a mutu ko a rai kawai, amma ka yaɗa sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko in zaka faɗi gaskiya, komai ta ka ja maka ka biya. To lokacin da aka yi wa da Dr. Idris ɗan ɗariƙa suka mai ca, ai yayi su'ul adab, ai yayi kaza, ai yayi kaza, ka Allahu akbar. Wato 'yan ɗariƙa da za su gane, da sun daina wa ahlus sunna sharri. Duk lokacin da suka yi wa ahlus sunna sharri, sai kaga Allah ya jarabce su da irin shi ko sama da haka. Lokacin da aka yi waɗanda suka takura gurin yi wa malam Dr. Idris ɗin sharri, sai Allah ya jarabce su. Ado Musa ya zo ya faɗi mummunar magana, Nasiru Ado Musa ya faɗi mummunar magana ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ga su madatai suna ba shi kariya, sai ga su prop suna ba shi kariya. Mummunar magana fa, ya karanto baitin Inyasi, mu daɗinta ƙarya ne kaga wai a cikin littafin mu ne wai ake wannan abu. Su kuma matsalar su, idan yaran suka yi barna sai kaga suna karanto abin da ke cikin littafin ne. Yanzu ko da ɗan anti zaka ga yana karanto abin da ke cikin littattafan su ne, saboda shehunan su suka koyar. To lokacin da aka yi wa dakta wannan abin,
aka ziga mutane, aka ziga jahilai, ‘yan ɗariƙa suka ziga jahilai, ai a ɗau mataki, ai kaza, ai kaza. Yanzu a Sokoto ba akwai wanda kamar mahauci ne ma suka je suka kashe shi ba? Kaga illar ɗaukan dokan a hannu kenan. ‘Yan bid'a suka dinga zigawa, ai a ɗau doka, ai a ɗau mataki. Ba a Sokoto haka kawai wani yayi ma wani sharri ba suka kashe shi. To idan muka ce jama'a, ‘yan uwana ahlus sunna a ji wannan da kyau dan naga da yawa ahlus sunna sun samu zamiya akan wannan matsalar. Idan muka ce za a rika barin ɗaukan doka a hannun mutane, yau wani sai ya mun sharri, sai ya bi ni a guje, ai kayi kaza, ai kayi kaza. Idan aka bar dokar a hannun mutane, wani sai ya ɗau ice ya rafka mai. Haka idan wani yana jin haushin wani sai ya laƙaba mai wannan abin, kawai sai a rafka mishi. An dinga kashe mutane kenan. An dinga kashe mutane kenan. Shi yasa ƴan uwa masu albarka, hukunci yana hannun hukuma. Ba ɗaiɗaikun mutane bane suke zartar da hukunci irin wannan, ba daidai bane. Ba daidai bane, ya kamata mu kula da wannan. Duk kishi da zafi da zamu ji, to mu kama mu miƙa shi inda za a zartar mai da hukunci. Abin da ya kamata kenan. To duk ahlus sunna yana jin zafi da raɗaɗi na abin da aka yi wannan Kirista ɗin yayi ga janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk musulmi yana jin zafi. Duk wani masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana jin zafi. Abin na damun shi. Har ta kai ga wani ɗan wasan Hausa ya fito ya ce ‘yan Tijjaniya daban, addinin Musulunci daban. Don ku gane, da ya zo yi wannan kun ga yadda suka mai ca? Kun ga yadda suka mai ca? Zagi, kaza, kun ga yadda suka mai ko? Amma da Allah ku je ku ɗauko guraren da suka yi ma wannan Kiristan ca, za ku ga kaɗan ne. Duk wanda ya zo sai ku ga yana alaƙanta maganar da Malam Lawan. Su damuwarsu Malam Lawan, ba damuwarsa abin da aka yi ba. Wallahi bayan da kuka iya sai dai ku mutu. Malam Lawan nan gani nan bari dumaman mayya. Kwarai kuwa nan gani nan bari dumaman mayya, baka isa ka ci ba kuma ka isa ka ci. Dumame ne na mayya, cika gani. Bayan da kuka iya, dole ku haƙura. Kuna nan kuna ta haushi, shi kuma yana can yana ta karantar da al'umma. Kuna nan kuna ta haushi yana yaɗa sunna. Kuma ya ratsa cikinku ya wuce ya je da'awarsa ya dawo gida ya kwanta. Bayan da kuka iya, Allah ya tsare abinsa, ajiyar Allah ce, dole ku haƙura. Dole ku haƙura. To duk musulmi yana jin zafin abin da aka yi na cin mutunci da magana mummuna da aka yi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma abin mamaki, tambayar da muke yi, ni na kasa ganewa. Wai shin dan Allah, wannan tambaya ce, ‘yan ɗariƙa tsakaninku da Allah, annabinmu sallallahu alaihi wasallam, tambaya ce fa, ba na yanke ba ne, annabinmu, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba ƙuraishi, na'am, wanda ya taso rayuwarsa a garin Makka, ya rasu a garin Madina, aka mai kabari a cikin garin Madina, a ɗakin matarsa na Aisha. Wai wannan annabin dan Allah ‘yan ɗariƙa shine annabinmu, shine annabinku? Tambaya ce kawai. Wannan annabin namu da na lissafa wannan sifofin, wanda aka haife shi a garin Makka, ya fara rayuwar shi a garin Makka har aka aiko shi a matsayin annabi manzo a garin Makka, yayi shekara 13 a garin Makka, 13 a garin Makka yana da'awa, ya dawo garin Madina yayi shekara 10. Allah ya karɓi rayuwarsa, aka birne shi a garin Madina a ɗakin matarsa. Wannan annabin da na lissafa ba Quraishi, dan Allah shine annabinku? Dalili na wannan tambayar shine abin da naga Ibrahim Inyas ya faɗa a cikin fi Riyadut Tafsir. A cikin fi Riyadut Tafsir, Suratul Shura, juz'i na 5, Suratul Shura, aya ta ƙarshe. وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء. wannan ayar a ciki sai Allah ta'ala ya ce wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. To Ibrahim Inyas da yazo karkashin wannan ayar sai ya ce qultu lakum muhammadun muhammadani. To kun ji dalilin tambayar. Ya ce na ce da ku
Muhammadun annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yace Muhammadani Muhammadu ne guda biyu shine dalilin tambayar ni na kasa ganewa annabi sallallahu alaihi wasallam kun ce guda biyu ne to bari ku ji wane ne na farko wane ne na biyu sai Ibrahim Inyas ya ce Muhammadu Sagir akwai Muhammad As-Sagir inji Ibrahim Inyas yace kuma akwai Muhammadul Kabir akwai Muhammadu Sagir akwai Muhammadul Kabir idan aka ce Sagir shine karami idan aka ce Kabir shine babba Ibrahim Inyas ya kasa Annabi sallallahu alaihi wasallam gida biyu to bari ku ji wane ne Sagir din bari ku ji wane ne Sagir din shine namu Annabin mu sallallahu alaihi wasallam yace Muhammadu Sagir basharun mutun ne da nassin alqur'ani kuma mutun ne Annabi sallallahu alaihi wasallam mutun ne qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya kaga da nassin alqur'ani ya tabbatar mana da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam mutun ne to kaga annabin mu kenan shine wanda ya rayu a garin Makka ya ƙarasa rayuwarsa a garin Madina Allah ya karɓi rayuwarsa a garin Madina aka binne shi a garin Madina wannan shine annabinmu Ibrahim Inyas ya ce shine ƙaramin basharun ya ce min Quraishin daga Quraishawa yake haka annabinmu yake annabi sallallahu alaihi wasallam da kabilar Quraishawa yake min bani Hashim daga banu Hashim haka annabinmu yake shine wanda Ibrahim Inyas ya ce wa ƙarami wannan ba su'ul adab bane dan Allah wannan ba su'ul adab bane to duk ba ma wannan tambayar nake so in yi ba sai ya ce shi wannan annabin yuhibbu ma yuhibbuhu banu hashim au kama qal ibarar yace duk abin da banu hashim suke so to shi ma yana so kaga nan gurin akwai jingina son zuciya duk abin da suke so shi ma yana so nan fa zagi ne duk abin da suke so shi ma yana so wai wannan dalilin yasa shine dalilin da yasa Abu Talib bai shirya ba saboda ai duk abin da su din suke so shi ma yana so to tunda kana son abu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un inna lillahi wa inna ilaihi raji'un idan ina misali wane yana barna sai zamana ni ma barnar da yake ai ina so ya za in hana shi ta ya za in hana shi bayan abin da yake din ina so ina son abin da yake din ina so to ta ya zan hana shi in ma zan hana shi ta ya zan yi abin da zai gamsu ya daina tunda ina so kaga ai ba zan hana shi ba to shine Ibrahim Inyas ya ce wai duk abin da Banu Hashim suke so wai Annabi sallallahu alaihi wasallam yana so wannan yace shine karamin kuma shine annabin duk muwasafat da abubuwan da ya lissafo na cewa basharun mutum ne na Quraishawa daga Banu Hashim duk waɗannan abubuwa ne waɗanda suka tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya jingina wannan abubuwan zuwa gare shi akwai cin mutunci da ya wuce wannan sai ya ce akwai kuma Muhammadul Kabir shine khalifatun anillah khalifa ne daga Allah shi kuma ka'idar khalifatun anillah akwai guraren da suna mai da shi matsayin Allah akwai guraren da suna mai da shi matsayin Allah yana aiki ne irin na Allah madaukakin sarki shine khalifatun anillah to tambaya ta anan shine ɗan dariƙa ku bani amsa dan Allah kada ku yi shiru annabin mu sallallahu alaihi wasallam wanda aka zaga yanzu muke jin zafi dan Allah ku ba mu amsa shine ko annabinku shine annabinku dan gaskiya muna cikin shakku gaskiya muna cikin shakku ga waccan maganar da Harisu Jos ya faɗa ya shigo yake cewa su ai Shehu Ibrahim Inyas shine annabinsu Abul Fatih ya ce sun yi sauri sun kira shi a tafsirinsa na shekarun da suka wuce ya ce sun yi sauri sun kira shi sun yi waye ya janye maganar kun ji ko
ya janye maganar, wanda shi Ibrahim Inyas din shine yace shine ainihin annabi a yanzu. To muna da shakku yan dariƙa, gaskiya muna da shakku, amma ku cire mana wannan shakku. Annabin mu sallallahu alaihi wasallam da in aka zage shi muke shiga tashin hankali, shine annabin ku kuwa? Anan tudun Yola a Kano, anan tudun Yola a Kano, Allah ya saka wa ƴan uwa da alkhairi, aka zo aka yi lecture, muka yi lecture malam, aka karanto barna ta cin mutunci da Ibrahim Inyas ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin fi riyadut tafsir. Aka karanta wannan barnar, ashe malam ƴan ɗariƙa suna nan hankalinsu ya tashi, sun shiga damuwa, su barnar bata tada musu da hankali ba, wai sai dan me za a karanto maganar Inyasi. Barna ce fa, zan zo in yi karatu a kanta. Dan me abin faɗa baya faɗa, wannan topic ɗin mai dogon zango ne. Kun ga yanzu ko littafi ɗaya ban buɗe ba, ga su dan na fito da su, ga su din na fito da su, amma kun ga ko ɗaya ban buɗe ba, ko ɗaya, ga su aljami duk ban buɗe ba, ga babban kundi tsohon alkawari ba, Jawahirul Ma'ani, inda yanda ya shiga tashin hankali, ya shiga tashin hankali. To duk ban buɗe komai ba, yau ba buɗe littafi, yau doron zance ne kawai. Muka zo muka yi lecture, amma wani tsoho wai shi ya kusa mutuwa, wai ana taɓa Inyasi, ya kusa mutuwa ana taɓa Inyas. Annabi fa Inyas ɗin ya taɓa. Aka zo aka yi bayani, za mu zo za mu karanta maganar, inda ya jingina cewa annabi sallallahu alaihi wasallam shine mahaifin Annabi Isa, shine mahaifin Annabi Isa, ya kuma ce wai an haifi Annabi Isa ɗin ne kafin a auri mahaifiyarsa. Kaga a nan gurin a al'adance, a hankalce, zaka gano me maganar tasa, ko a jikin shi tsohon bai ji zafi ba. Wannan abin da Ibrahim Inyas ya faɗa bai damu tsohon ba, tsohon bai ji daɗi, bai ji haushi ba, sai dan an karanto maganar Ibrahim Inyas din, ya ce wallahi ya kusa mutuwa. Wallahi jama'a da wuƙaƙe da sanduna da adduna suka zo suka rufe masallacin a nan Kano, suka rufe masallacin, ba za mu fito ba, dole kawai za a kashe mu a nan Kano fa. Saboda me? Ai wasu ahlus sunnan su suke bada kofa haka ta faru. Ka isa kai mana haka a Zaria? Ka isa kai mana haka a Zaria? Renan malam Awwal, Allah ya gafarta wa malam Albani. Ka isa? Kishi kayan aiki, ana wa'azi, ana ba masallaci kariya, amma mutane ku koma kamar lusarai. Haba jama'a, wallahi tallahi ahlus sunna mu farka. Allah, mu muka bada kofa ake mana wannan abu. Kaga wani masallaci ma na ahlus sunna tsoro suke ma a karantar da aqida. Kuma wai ahlus sunna wai tsoro suke a karantar da aqida. Kuma wai ahlus sunna wai a zauna lafiya, ai waɗannan ai ƴan uwanmu ne, ai kaza ne, ai kaza ne. Suna zagin Allah, suna zagin manzon Allah, suna yaƙar sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma kai kuma wai a zauna lafiya. Ga lafiyu, malam lafiyu, haka suka zo da makamai, yaran nan wai za su kashe mu, suka zo da wuƙaƙe da sanduna da adduna. Haka fa aka rufe ma masallaci, ƴan agaji suka rufe gurin. A nan Kano, a nan tudun Yola aka yi wannan dambarwar, za a kashe mu saboda an karanta littafin Ibrahim Inyas, saboda an karanta barnar da Ibrahim Inyas ya yi. Hankalinsu ya tashi. Hankalinsu bai tashi ba, sun ji abin da shi Ibrahim Inyas ya gaya wa Annabi, wannan bai tayar musu da hankali ba. Amma dan me za a karanta maganar Ibrahim Inyas? Kun gani kamar yadda waɗancan yaran suka zo jallayi, ya zo jallayi, su Inyas ɗinsu shine jallayinsu, Inyas ɗinsu shine jallayinsu. Wallahi haka har wani ɗan agajinmu ma sai da suka ji mai ciwo, suka ji mai ciwo. Ƙarshe 'yan sanda suka zo suka buga tear gas, dalilin da yasa Allah ya taimake mu muka fita kenan. Da ƙyar aka ɗaɗɗebo mu, musamman dai ni, aka daddafo ni aka dawo da ni gida. To haka aka yi fa, saboda an taɓa Inyasi. Damuwarsu
kar ka taɓa musu shehunnai. To waɗannan shehunnai idan numfashinmu na ƙarshe ne, tunda mun gano su ne matsalarku, su ne damuwarku, za su sani. Wallahi za su sani. Kuma kun shiga uku, tunda mun fahimci annabi baya gabanku. Ba shi bane a gabanku kwata-kwata. Damuwarku shehunnanku ko? To za ku ga yadda za mu yi da su. Za ku ga yadda za mu yi da su. Mun dinga yin bayanai filla-filla akan muguwar aƙidar su kenan. Ai muna da littattafan mun mallaka. Za ku sha mamaki, ba ƙage, ba sharri, ba abin da za mu yi musu na sharri. Ba ma buƙatar wannan, ba mu buƙatar mu ɗan ɗariƙa sharri. Akan me? Dan me za mu mai sharri? Abubuwan da suke ma waɗanda suke na rubucen guda ga su nan da yawa har yanzu ban faɗi rabin su ba, to dan me za mu ƙirƙiro sharri kuma? Su suke buƙatar su sharri, banda mu ba mu buƙatar mu sharri. Saboda haka duk lokacin da kaji dan ɗariƙa zai yi magana akan su'ul adab ga annabi sallallahu alaihi wasallam, wallahi zai yi wa ahlus sunna sharri. In kaji sun yi bayani ai wallahi tallahi sharri za su yi wa ahlus sunna. Amma in ba sharri ba, wallahi ba za ka taɓa jin bakin su a wannan ba. Me yasa ba su ce Karmawi yayi su'ul adab ba? Mutanen nan kamar munafikai, kamar ƴan wuta, marasa mutunci, marasa aƙida, marasa kishi, marasa sanin ciwon kansu. A taɓa annabi sallallahu ku ja baki ku shiru, amma da an taɓa shehunnai ku fito. Shehunnan da ake ganin su a hotel suna kallon ƴan iska suna rawa, ba haka aka zo aka faɗa kan Ibrahim Inyas ba? Yana hotel ƴan iska suna rawa a Farisa, suna rawa, haka aka faɗa. Suna rawa a Farisa, ya ƙura musu ido. Shehi a tashi a shiga ɗaki ya ce ku banni nan, ku banni nan. Yayi kuma a lokacin ma ya zagi annabi sallallahu akan amsar da ya bayar. A amsar da ya bayar ma sai da ya zagi manzon Allah. Yana kallon karuwai, an ce tashi ka tafi, yana kallon ƴan iska, an ce a tashi a shiga ɗaki, yana cewa wai ai su ba su yake gani ba, wai rawan da suke da waye da suke yi shi kawai ba kowa yake gani ba, manzon Allah yake gani sallallahu alaihi wasallam. Wannan ba cin mutuncin annabi bane sallallahu alaihi wasallam. Allah ya tsare manzon Allah hatta a lokacin jahiliya duk bai yi waɗannan abubuwan ba. Ba duk wani guri da ake na barna manzon Allah baya zuwa. Yau Ibrahim Inyas ya ce ya ganshi a cikin hotel, kuma a gurin karuwai, a gurin waɗanda suke mutanen banza, wai anan wai yana ganin wai ga wanda yake gani. Wannan ba zagin manzon Allah bane sallallahu alaihi wasallam. Wannan ba cin mutuncin manzon Allah bane, gashi a cikin kaset kuna yaɗawa. Waɗannan kuma su ne za su zo su ce wai suna kishin manzon Allah. A gidan uwarwa kuke kishin manzon Allah? A ina kuke kishin annabi? Dan kun raina wa mutane hankali. Za ku fito ku cika gari da cewa wai ai kuna kishi, da kun tashi kuma sai ku ɗauko maganar da wani yayi sai ku yi wa ahlus sunna sharri da ita. Ba ku da girma sai na jikin ku. Kalli wannan mutumin, furfura ta fito mishi amma kamar mahaukaci, kamar mara tunani, taɓaɓɓe, zautacce, wanda kamata ya a ce yana can yana shan maganinsa, amma ya zo yana magana ai kaza mu kaza. Duk waɗannan abubuwan da arnan yayi shi bai dame shi ba, kawai maganar malam Lawan ce ta dame shi. Duk abin da ke ciki na muguwar aƙida su bai dame shi ba. Abin da ya dame shi kawai maganar malam Lawan, maganar kaza. Wallahi za ku ji babu daɗi. Duk da wannan qadiyyar ta Kiristan nan ta taso, suwa suka dinga magana? Malaman mu ne na ahlus sunna. Suka zo suka dinga magana, ku shiru kuka yi. Sai da aka matsa muku sai kuke ɗauko qadiyyar kuma kuna haɗa ta da ta malam Lawan. Kuna haɗa ta da ta malam Lawan. Wai dan Allah in kun haifu ku zo a zauna mana. Abdul Jabbar so nawa aka zauna da shi, shi ma malam Lawan ku zo ku zauna da shi mana. Ku taimaka ku amsa kira a zo a zauna a yi abin live, kowa ya gani, musamman shi wannan tsohon a ɗauko mana shi, a zube mana shi a ƙasa, a ɗauko malam Lawan a aje shi, a ba su mamaki, a sha mamaki. Sai ya ji ya samu mumbarinsa kawai ta shirme, su kuma suna zaune. Duk waɗanda suke gurin ma wasu sun fahimci cewa ƙarya yake, maƙaryaci ne. Saboda haka wallahi ku shiga taitayinku. Akan addini, akan sunnar annabi mun shirya mu bar duniya. Me a duniyar dama? To yan uwa haka a lokacin nan suka zo, an taɓa Shehu Ibrahim Inyas, ba fa zage shi akai ba, ba cin mutuncin shi akai ba, abin da ya rubuta aka ɗauko aka karanta shi kenan, amma an zage shi. Ba su kalli me shi ya faɗa wa annabi ba, amma an zage shi, shi kenan suka tada rigima. Da wuƙaƙe za su kashe mu, da wuƙaƙe, wai a garin Kano,
a garin Kano, haba ahlus sunnan Kano, haba da Allah, haba irin Allah ya kai ga malam Albani, Allah ya ji kansa, Allah ya yafe mushi, haba malam, ina ahlus sunnan Kano ku gyara, wallahi ku gyara, Allah ina gaya muku wallahi ku gyara, akwai matsala, dan bid'a ha Allah ya samu dace, Allah ya samu dace. Saboda haka ƴan uwa, mu abin da muke faɗa shine tambaya ce kawai yau na fito in yi, amma karatuttuka za su dawo. Karatuttuka za su dawo. Karatuttuka za su dawo. Kwarai da gaske karatuttuka za su dawo. Amma tambayar mu yau shine wai anya ɗariƙa kuwa, anya annabin mu sallallahu alaihi wasallam da muke kishi, anya shine annabin ku kuwa? Anya, saboda dalilan da na faɗa a baya, anya muna da shakka gaskiya, muna da shakka, amma mu abin da muke fata shine ku dage, ku ci gaba da fito da abubuwanku, mu ma za mu fito da namu, shine kawai, ku ci gaba da yaɗawa, za mu yaɗa, idan wani ya isa ya zo ya hana mu, ko cikin ahlus sunna waɗanda suke munafincin nan, in wani ya isa ya zo ya ce mu daina, ya ga shi ma yanda za mu fata-fata da shi wallahi, ba muna yi bane don wani, muna yi ne don mu yaƙi ɓarnar, mu tabbatar da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ba wani wanda ya isa a ce ai kaza ba muna yi don kai bane, muna yi ne don isar da saƙon kawai, don isar da saƙon, kuma ku kyale mu, duk abin da wannan hanyar ta jawo mana mun karɓa, ɗauri mun karɓa, kisa mun karɓa, duk abin da zai biyo baya na wannan tafiyar wallahi mun karɓa, mun karɓe shi hannu bibbiyu, ba abin da ya shafe mu, duka, zagi, cin mutunci, ƙazafi, ko me mun karɓa, amma dai ba za mu bari ana wannan ɓarnar ba. Wai mutanen nan su fito wai a mimbari wai su zo suna, ku jira ni minbari, ku jira ni ranar juma'a, ku jira ni ranar juma'a, Allah ya kai mu juma'a, Allah ya kai mu juma'a, har da sauti zan yi huɗubar da kila ban taɓa yin ta ba a rayuwata, har da sauti sai na kunna, Allah ya kai mu juma'a mai zuwa, har sautin ku, kai hatta sautin Ibrahim Inyas din ma sai na kunna, har sautin shi, Allah ya kai mu juma'a da rai da lafiya, za ku sha mamaki. Ga mutane, wai mutum uku na gani a mimbari suna tattauna wannan qadiyar, kuma suna alakanta ta da ta Malam Lawan, har wannan tsohon wai yana cewa wai mutum ya kwatanta haihuwar annabi da ya kwatanta, ku ji fa, ya kwatanta, dan girman Allah tsoho, in an isa, ni ba ina yan ɗariƙan ne, ku tattaro mana wannan kayan, ku zo ku jibge mana shi a ƙasa, ya zo ya nuna inda aka kwatanta haihuwar annabi. Mutum tsoho baya jin kunya. Ba na so in ce tsohon banza kai, wallahi ba na so in faɗa, ban so in ce kai tsohon banza ne, ba na so, to da ko ba komai akwai furfura, ba na so, ba zan so a ce ni da bakina na ce ma tsohon banza ba zan so ba, amma abin da ban mamaki, kana abubuwan da ya kamata a faɗa maka, amma ni ba zan so in ce ma tsohon banza ba, wallahi ba zan faɗa ba, ba zan so in faɗa haka ba, bayan da za a yi ni da kaina ni in faɗa ma in ce ma tsohon banza, amma abin da kake ba daidai ba ne, ni ba zan ce ma tsohon banza ba, saboda akwai furfura, an umarce mu girmama furfura, amma abin mamaki ka zo ka riƙa yin abu kamar na yara, wanda in wani ne, wasu in aka samu wasu waɗanda su ba san darajar a girmama furfurar ba, sai su ce ma tsohon banza, amma ni ba zan faɗa ba, bayan da za a yi ni in ce ma tsohon banza, ba zan faɗa ba, amma babu daɗi abin da kake yi, wallahi baba, abin da kake ba daidai ba ne, dattijo, ba daidai ba ne. A ina ne aka ce ya kwatanta, a ina ne, ɗauko ka nuna mana kwatantawa, ta ya za ka zo kana haka, ta ya za ka zo kana haka, ta ya, ina ne aka ce ya kwatanta, ina ne ya kwatanta, wai ya kwatanta haihuwar annabi da kaza, haba. To ga wancan da ya kwatanta ya ce annabi shine irin halittu da abubuwan da ya faɗa a baya, baba dattijo me kai
me kai a magana da wannan ɗan ɗariƙa ɗan uwanku yayi? Tsoho me kai akan abin da shi wancan alƙarmawi yayi? Me kai akan abin da Mansur na Kaduna yayi? Me kai akan abin da ƴan tawagar ku suke yi? Me kai? Sai wannan? Saboda mu ka raina? Saboda ƙadangare dama ƙa'idarsa sai bango ya tsage yake samun gurin shigowa. Wannan zarwance ne, kalma ce ta Hausa. Sai bango ya tsage ƙadangare ke samun gurin shigowa. Idan ahlus sunna ba su bacci ba, waɗannan ƙananan ƙwarin ya kamata su zo suna waɗannan maganganun, to bacci suka yi. Bacci suka yi. Amma in aka tashi aka mai da martani aka yi abin da gaske, waɗannan Allah na tuba me za su iya? To ƙa'idar topic ɗinmu zai ci gaba da zuwa, me abin faɗa baya faɗa. Baya faɗa, ba ma faɗa. In kaga an yi faɗa da mu to mu zuwa akai aka dake mu ko akai kaza ko akai kaza sai mu ɗau mataki. Amma ba ma faɗa. Saboda haka ni saƙo guda biyu nake da shi dan girman Allah. Saƙo na farko, dan girman Allah ƴan ɗariƙa ku fito ku gaya mana, wallahi muna da shakka, kuma wallahi ina faɗa muku wannan abin, na rantse da Allah da gaske nake faɗa, ni ina da shakka. Saboda abubuwan da kuke, anya annabin da muke da aka aiko mana, anya shine annabin ku kuwa? Tambaya ce. Sannan na biyu, dan Allah wannan tsohon ku ɗauko mana shi ku aje mana shi. Dan Allah ku ɗauko mana shi ku zube mana shi mu ga ya za a yi da shi. Mu kuma muku alƙawarin za a zauna da shi. A ɗebo mana shi a zube mana shi. Amma ku tsaya kuna shirme kuna abubuwa kamar na yarinta, ba daidai bane. Ba daidai bane, ku kuke yi mu muke jin kunya. In Allah ya kai mu zama na gaba a yi haƙuri, ba zan sa nan ba kira ba yanzu. Saboda ba karatu aka yi ballantana ma mutum ya yi ƙalubale. Tunatarwa ne kawai da ɗauraya akan abubuwa da yawa da suka faru a baya. Shi yasa ba wata nan ba za a saka ba. Amma in Allah ya kai mu karatu na gaba, za a saka namba kuma za a yi bayani. Don gobe, kar ka bari karatun gobe ya wuce ka. Gobe karatun babu sauƙi gaskiya. Gobe karatun sai a hankali. Kuma za a kunna maganganun nasu, za a ɗauko kuma magana a cikin littafinsu. Sai mu ji za su ba da amsa ko ba za su ba da amsa ba. Wannan ita ce, za mu fara da maganganun da Ibrahim Inyas ya yi, da ai shi ne su wasu sun ce shi ne annabinsu, ko to za mu kawo insha Allah. Za mu kawo maganganunsa na ɓarna, sai kuma mu jefa musu ƙalubale mu ji za su ba da amsa ko ba za su ba da amsa ba. Za su ba da amsa ko ba za su ba da amsa ba. Tafiyarsu fa a karan fari fa suka aje annabi fa. A karan fari suka aje annabi sallallahu alaihi wasallam. Suka ce a'a, ai mutum ba zai zama ya cika ma'arifi ba, ya zama arifi cikakke wai sai ya kasance yana karɓa daga gurin Allah madaukakin sarki. Bila wasita min naqalin aw shaykhin. Kai tsaye kawai yana karɓa ga Allah. Kaga sun aje annabi sallallahu alaihi wasallam. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala ya ce duk wanda ya ce haka yana da wata ɗariƙa da yana da wata hanya da yake karɓan ilimi daga Allah kai tsaye, baya buƙatuwa zuwa ga annabi, ya ce wannan kafiri ne. In ji Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Ya ce wanda yake da wannan kafiri ne. To su kai tsaye suka aje annabi, shi yasa muke da shakka. Shi yasa muke da shakka. Annabi ya zo da salatinsa, kuka ce bai muku ba, kuka ɗauki salatul fati. Salatin annabi bai muku ba. Salatin annabi bai muku ba. Azkar na safiya da yammaci annabi ya koyar. Ku wannan gaskiya akwai ɗan matsala. Gara ku ɗauki na Tijjani. Tijjani ya zo muku da nashi, kuka karɓa. Kuka karɓa. Har wani ɗan ɗariƙa, har yanzu ni ban samu wani ɗan ɗariƙa da muka tattauna ya yi gigin gaya min wannan maganar ba. Allah in ka gaya min wannan maganar sai na gaya ma maganar da za ka daɗe ba ka manta da ni ba, don wulaƙanci. Raini ne ka kalli tsaban ido na ka ce wai ai salatul fati ya fi na Ibrahimiyya ne saboda lafazin da suke ciki akwai girmama annabi a ciki. Ni ka gaya min wannan? Wallahi sai na gaya ma maganar da za ka daɗe ba ka manta da ita ba. Allah, yanzu lafazin da annabi ya faɗa, annabi ne fa ya faɗi lafazin, lafazinsa ne, lafazin bakin annabi sallallahu alaihi wasallam.
ko ka san ma'anarta ko baka san ma'anarta ba, har ka kalli wani lafazi ka ce yafi na annabi? Ko ka san ma'anar ko baka sani ba, ya kamata lafazin da ya fito daga bakin annabi sallallahu alaihi wasallam ka kalle shi ka ce ga wani lafazi can na wani tukururu, wai wancan lafazin yafi na manzon Allah, wai saboda wancan lafazin yafi girma annabi. Annabi ne fa ya faɗa da bakinsa. Can kuma duk riwayoyin da kuka kawo ba ku ce annabi ne ya faɗa ba, bal kun ma shallake annabi sallallahu alaihi wasallam, kun ce daga Allah take, kun ce daga Allah take. Kai za mu zo bayani, akwai wata gaba ita ma akan annurul muhammadi, shi ma nan akwai wata gagarumar amsa. Ita kan wannan amsar duk ɗan ɗariƙar da ya amsa ta, duk ɗan ɗariƙar da ya amsa ta yana da kyauta. Ita wannan gabar, shi yasa wannan karatun zai rika zuwa litinin, talata, laraba, alhamis, banda juma'a saboda huɗuba. Amma litinin, talata, laraba, alhamis insha Allahu ta'ala daga karfe 10 zuwa abin da ya sama za mu rika wannan karatun har zuwa in gama abubuwan da zan yi akan wannan mas'alar. Topic ɗin takensa mai abin faɗa baya faɗa. Mai abin faɗa baya faɗa, ko kotu kuka kai mu ba faɗa za mu yi ba, za mu faɗa abin da muke da shi. Faɗa in faɗa baya kawo faɗa. Wanda ke da nassi ai baya naushi. In kaga ana naushi nassi ne ya ƙare. Saboda haka babu maganar duka, babu maganar zagi, amma akwai tambaya akan salatul fati din nan. Akwai wasu gaɓoɓi wanda in ɗan ɗariƙa da kowace amsa ya bayar, kowace amsa idan ya bayar a ciki kafirci ne. Kowace amsa in ya ce a'a kafirci ne, in ya ce kafirci ne, in ya tawakkufi kafirci ne. Za mu zo kan wannan matsalar, za mu zo kanta. Saboda haka ‘yan uwa, Allah ta'ala ya muku albarka waɗanda suka bibiye mu, da ni da nayi karatun Allah ya karɓa mana, kurakuran da nayi kuma Allah ya yafe mana. Marasa lafiyan mu Allah ya ba su lafiya. Waɗannan mutane idan masu shiryuwa ne Allah ya shiryar da su, idan ba ma shiryuwa bane Allah ta'ala ya mana maganin su. Allah ya mana jagoranci, ya karɓa ayyukan mu, ya yafe mana kurakuran mu. Waɗanda suka riga mu gidan gaskiya Allah ta'ala ya gafarta musu, Allah ya yafe musu. Hakikatan na ambaci Malam Awwal Adam Albani Zaria, ba zan gushe ba anan sai na mai addu'a Allah ya gafarta mishi, Allah ya yafe mishi, Allah ya kai haske kabarinsa, Allah ya sa aljannar Firdaus ita ce makomarsa, domin akwai abubuwa da yawa waɗanda na tafirantu da malam, karatuttukansa a markazus salafiyya, da karatun muciya, da karatun darul hadithis salafiyya. Bana daga cikin ɗalibai waɗanda suke da rijista a cikin ɗalibai na darul hadith, amma nakan halarci karatuttuka. Allah ta'ala ya gafarta wa malam, ya ji kanshi, ya yafe mushi. Hakanan malam Sheikh Jafar Mahmud Adam, ban taɓa ganin malam Jafar ba, ban taɓa ganin shi ba, ban san malam Jafar ba, ban taɓa jin karatunsa ba sai ranar da ya rasu. Har ran da ya rasu ni ban san shi ba, amma wallahi a ranar da ya rasu wallahi haka muka tafi masallaci jikinmu a sanye, ban taɓa ganin shi ba, ban san shi ba, amma da aka faɗi ya rasu wallahi ɗan uwantaka ta musulunci, wallahi a ranar kasa komai muka yi, komai haka muka tafi masallaci. Ban fa san shi ba, amma wai ni na ji cewa wai na rasa ɗan uwa, na rasa malami, saboda abin da malam Jafar suka tsaya suka yi, ba mujamala, ba kau da kai ahlus sunna ne nasu ne, kai dan bid'a ne ba ruwansu da kai, sai dai mu'amala ta yau da kullun ayi, amma a tsaya ana kau da kai irin yanda wasu ahlus sunna yanzu suke yi. Malam Jafar bai yi wannan ba, shi yasa sunnar ta samu ɗaukaka a Kano din. Yanzu kuma aka samu waɗanda sai a hankali da ɗan bid'a suke haɗa kai, da ɗan bid'a suke haɗa kai, a zauna ana kaza da ɗan bid'a, ana kaza da ɗan bid'a. Allah ya ji kan malam Jafar, ya gafarta mishi, ya yafe mishi, ya kai haske kabarin shi, ya sa aljannar Firdausi ita ce makomarsa. Da su malam Dr. Idris su ma suka zo suka tsare mana Bauchi, suka rike mana Bauchi, suka buɗe wuta a Bauchi, suka hana yan bid'a sakat. Wannan janibin Allah ya saka wa malam da alkhairi, muna jinjina mishi a wannan bangaren, ya hana yan bid'a sakat shi kadai, ya buɗe wuta, ba mujamala, ba kau da kai. Har kun ga ai akwai labarin da ya bayar, an yi taro wani kawai yaje ya ce wai ga malam Dr. Idris wai yana wakiltar ɗan gidan Ɗahir Bauchi.
yace inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ga wata jarabawa. Kowa ya ji wannan labarin, wani malami ya mai haka, wai yana wakilta, yace kai ƙarya ne, ni ba dan ɗariƙa bane, ba na wakiltar dan. Allah ya ji kan malam, haka ake so ahlus sunna ka zama. Ga dan ɗariƙa da carbinsa yana nuna shi fa dan ɗariƙa ne, ga dan ɗariƙa wani ma da hoton Inyas yana nuna shi fa dan ɗariƙa, duk inda dan ɗariƙa yake yana nuna kansa, yana rataye carbinsa ko a hannu ko ya riƙe. Kai dan kai baka da mutunci sai ka tsaya kana wani ɓoyewa, ai a zauna lafiya. In ma masallaci, wani fa in ya shiga masallacin ɗariƙa hatta abin da yake yi ma, jilsatul istiraha ma wani sai ya ƙi. Ai yanzu masallacin su ne kar su gane. Aba malam, aba malam. Wallahi ku ji tsoron Allah ahlus sunna, Allah ku ji tsoron Allah. In za ku yi sunna ku yi ta da gaske, ku sallama wa Allah kanku kawai. Yace ƙarya ne, ba na wakiltar ɗan ɗariƙa, ni ba ɗan ɗariƙa ba ne. Ya ce wani ya kawo mai wafta ya tsallake. Kun ga yanzu ya ja mai wannan, wanda yake da'awar sunna shi ya ja mai haka, ka ce wai ahlus sunna yana wakiltar ɗan ɗariƙa. Ahlus sunna kuma irin Dr. Idris ka ce wai yana wakiltar ɗan ɗariƙa. Kamar yanzu mu ƴan yara ne wai a ce wai ga mu wai muna wakiltar ɗan ɗariƙa. Ko kawai ka je wai maulidi ka ga an kira mu wai za mu zo mu yi abin nan, ko a zo za a yi wani taro a ga mu ga ƴan ɗariƙu an zauna gefe guda, ƴan ɗariƙa ya gama salatul fati, mun ko mun zo mun yi ibrahimiya an zauna lafiya. Ba malam, ba malam, dama mu gidan gwamnati ba gurin zuwan mu bane, ba ma zuwa. Ya ba gurin zuwan mu bane, ba gurin zuwan mu bane. Ka ce wai ka je gurin gwamnati wai ka je a zauna da ƴan siyasa, ba ma yi gaskiya, ba aikin mu bane, mu karantarwa ne namu. Kuma karantarwar nan ko ƙarƙashin bishiya ce za ka yi abinka, babu buƙatar sai ka je ka zubar da mutuncinka. Saboda haka ƴan uwa insha Allah ta'ala muna ma waɗannan bayin Allah addu'a, Allah ya saka musu da alkhairi, da sauran malaman mu na yanzu waɗanda ba sai na kama sunan su ba, waɗanda suka tsaya gyam akan tafarki na sunna, ba sa motsi sai akan sunna. Duk yanda za a yi ba za ka gansu akan wai haɗin kai ko haɗin baki, kuma a ƙarƙashin wannan haɗin za a cutar da sunna, ba sa yadda. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah kuma ya tabbatar da mu akan sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam, ya yafe kurakuran mu ya mana jagoranci. Insha Allahu ta'ala idan Allah ya kai mu karatu na gobe za mu ɗora. Talata, Laraba, Alhamis. Litinin, Talata, Laraba, Alhamis su ne ranakun karatu, za mu riƙa yin su kwana huɗu, duk sati kwana huɗu zamu, har zuwa lokacin da zamu yi na ƙarshe sai kuma mu canza topic. Amma dai yanzu mai abin faɗa baya faɗa, mu muna da abin faɗa akan ku ƴan ɗariƙa. Duk yanda za ku takale mu ba za mu yi faɗa da ku ba, amma fa za mu karanta ɓarnar ku. Za mu karanta ɓarnar ku. Akwai larabcin da zan ja ni, in na ja larabcin iya gurin za mu sakin musu a matsayin saƙo, tambaya. Kawai abin da nake so su fassara larabcin. Fassarar larabcin shi zai nuna cin zarafi ne ga annabi sallam, su'ul adab ne ga annabi, ko daidai ne, kuma a littafin su ba fassara. Dan ina fassarawa za su iya ɗauko abin su laƙa mini, ka san dillalan sharri ne, to ba zan fassara ba, na san abin da nake. Zan ja larabcin mu sake shi a haka, kuma a tuttura muku. Kawai tambayar ita ce ku fassara larabcin, iya larabcin, mu gani cin mutunci ne ko ba cin mutunci ba. Iya nan gurin kaɗai zan yi, iya nan gurin. Wannan shine abin da za mu ci gaba da yi. Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi, Allah ya mana muwafaqa, ya dacar da mu. Za mu tsaya a nan sai Allah ya kai mu gobe, in Allah ya yarda. In kuma wani ya yi motsi gabanin gobe ɗin ma, ƙila da daddare za a iya ganin motsi, to in Allah ya so ya yarda, in wani ya yi motsi zuwa anjima da daddare za ku iya gani na bayyana. In kuma ba wanda ya motsi to sai gobe da safe karfe 10, in dai wani abu bai bujiro ba insha Allah za a zo a ci gaba. Allah ta'ala ya mana muwafaqa, Allah ya dacar da mu, Allah ya mana jagoranci. ƴan uwa da suka bibiye mu, Allah ya saka muku da alkhairi, ya haɗa mu cikin ladan, ya tabbatar da mu akan sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk waɗanda suke mata zagon ƙasa Allah ya mana maganin su, idan masu shiriwa ne kuma Allah ya shiryar mana da su. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وبهذا القدر كفاية، والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت
nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.